rinjayen arziki. Rinjayen arziki zai ruguje mana so da kauna, Humaira amanar zuciya. Mun saba ni da ke. Mun fajima ni da ke. Sai yau gahi mahaifa na ki za su raba ni da ni da ke. Zuciyata na ta faɗa min ba za ta rayu ba in har babu ke. Aure ba zai yiwu ba tsakanin yaronka da yarinya ta ba zai yi aure ba zai yiwu kuma tun shi dole a shi na sami ka. Ba na so saboda ba zan iya auren ka ba, ka min tsufa. Sai mu da hakuri ba zai hakura. Da kuɗi na ɗan yari yarinya ce mai girman kan wasi. Ƴar talaka da ke ce ba za ki ci tuwo ba? A wannan lokacin, a wannan marar, a halin da ake ciki? Abu da yi nani. Saboda yawanci manyan nan idan kuka zo kuka auri yarinya ƴar karama, ni yadda ku ta gidan ɗakin ku. Sai ku zo matanku ku kuka fi so kuka fi son kuma da 'ya'yanku. Bisa ne alƙawari ba zan bata wanda yake